Akwai wani ƙaramin gari a gaɓar dajin Kunyami mai suna Tutsuru. Wannan gari yana da wata baƙuwar doka da ta daɗe tana janyo cece-kuce. Idan mace ta haihu, sai mijinta ya ɗauki nauyin shayar da jaririnta na tsawon makonni 2 kafin ta fara. Wannan ya samo asali ne tun bayan da wata mata ta shayar da 'ya'yanta 12 ita kaɗai, har a cikin wata na 6 ta haihu a tsakar gona, kuma ta miƙe ta ci gaba da noman shinkafa. Tun daga wannan lokacin sai mata suka tashi tsaye suka ce, to yanzu sai maza su ɗanɗana. Wato dole maza su sha wahala kamar yadda mata ke shan wahala. Dole maza su raini jarirai kamar yadda su matan ke renon jarirai. Da wannan abu ya yi ƙwari sosai, sai aka mayar da shi ya kasance doka ta wannan gari. Shi kuwa Bahi'u, wanda baya da haƙuri ko kaɗan, sai ya ce, ni gaskiya ba zan iya bacci da jariri yana kuka ba. To a nan ne rigima ta fara. Sai da aka tilasta sa sannan ya karɓa zai ci gaba da renon jariri har mako 2. A ƙarshe, bayan Bahi'u ya kammala sati 2 da jariri a bayansa, sai ya fara faɗar cewa, wato duk wanda ya ce mace ba jaruma ba ce, to da alama wataƙila bai taɓa renon 'ya'ya ba. Kada ka raina wahalar da wasu ke fuskanta har sai ka gwada. Kada ka yi mummunan kalami ga mata, domin a cikin mata za a iya samun mai haƙuri da jarumta, tun daga fannin rayuwa, kulawa da 'ya'yanta da kuma kulawa da mijinta.